tun da aka kafa masana'antar Kannywood ba a yi mutum mai imani, mai mutunci, wanda ya san abin da yake yi, mai tausayin al'umma irin Nuhu Abdullahi ba. Wato jama'a, wannan abu da zan faɗa a yanzu ban yi niyyar faɗa ba. Dalili shine an ce min domin Allah ya yi karnar bidiyo, amma abin yana sosan zuciyata, na kasa bacci, na ce to dole zan fito na faɗa. Al'ummar annabi, jama'a su san cewa fa Nuhu Abdullahi fa a ƙa'ida irin su Nuhu Abdullahi su ne ya kamata a ce sun shugabanci wannan ƙasar gaba ɗaya. Na farko matashi ne, dan a yanzu haka muna ƙarancin matasa a sama ɗaya kenan. Na biyu shugaba ne wanda shi bai damu da kansa ba, a koda yaushe al'ummarsa. Zan ba ku labari, akwai wata baiwar Allah da ta taho daga Adamawa. Kun san mutane da yawa suna son harkar fina-finai, wasu daga Maiduguri, Adamawa, Sokoto, kai wasu Nijar ma, Gombe suna zuwa Kano, wasu ma ba su san kowa a Kano ba. To wannan baiwar Allah haka ta zo, ashe Kristan ce, ina irin Krista din nan na Adamawa. Kun san wajajen sa Adamawa din nan dama za ku ga wasu abubuwan haka dai. So da ta zo Allah ya taimake ta, ta dan fara harkar fina-finai. Bai kamata na sa hotonta ba saboda tunda ta musulunta magana ta ƙari. So wannan baiwar Allah ana nan sai ta fara bayyana, mutane sun ɗauka musulma ce. Kun san sunanta Halima. So baiwar Allah nan aka zo gabar da aka fara fahimtar cewa ashe ba musulma bace. Kun san abin da zai taba zuciyarku? Nuhu Abdullahi sai da ya iyaye da zai yi ya musuluntar da wannan baiwar Allah. Daga ƙarshe ya ba ta jari, a yanzu haka ya ce ta samo miji, ya ɗau nauyin komai da komanta. To jama'a, idan dai shugabanni ko a'a masu hannu da shuni za su rika yin irin wannan a ƙasar nan, mutane ne wanda a koda yaushe, kai ni ba wallahi tallahi Nuhu Abdullahi ka tashi kaina, wallahi. Haka kwanaki ka zo ka raba shinkafa a Kannywood, kai abinda ba maganar ma Kannywood ba, yan wajenta sai da suka mora. Kuma a yanzu haka fa, ku jira mu nan da kwana biyu za ku ga akwai wata makaranta wacce Nuhu Abdullahi, makaranta ce ta gwamnati fa, ina tunanin a Ɗanbata. Nuhu Abdullahi wucewa ya zo yi, ya aka yi ya ci karo da wannan makaranta, haka ya sa aka gina makarantar nan. Idan kuka ga makarantar nan a yanzu, cewa za ku yi ba a Najeriya ba ne. So da jama'a, ni saƙona a nan shi ne, ina so jama'a mu fahimta, wallahi tallahi muna buƙatar mutane irin su Nuhu Abdullahi. Shi yasa ni a koda yaushe a masana'antar Kannywood ba ni da wani shugaba, ba ni da wani gwani, ba ni da wani mai tausayi, mai imani irin Nuhu Abdullahi. Shi yasa a koda yaushe nake mar kirari da karamin su, babban su. Jama'a ku ci gaba da bibiyata, na dinga zaƙulo muku irin abubuwan alkhairi da Nuhu Abdullahi yake a cikin masana'antar Kannywood da wajenta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.